lokacin da mutum ya yi shaye-shaye, yanzu kamar maza misali in suka yi shaye-shaye, duk lokacin da kai shaye-shaye babu abin da za ka yi sai dai ka zauna, wani ma a gurin zai kwanta ya bacci idan ya shaye. So illar shaye-shaye shi yasa ake yawan samu, za ka ga an ce ɓarawo wani ya je ya yi sata, a buge yake bai ma san ya ɗauka ba, sai an dake shi ya dawo daidai zai gane ya yi sata. To maza ne suke yi saboda ka sha ka bugu, baka kuma da abin da za ka yi. Daga lokacin da ka fara shaye-shaye kuɗi za ka cire ka je ka siya abin da za ka yi shaye-shaye da shi, kuma ba za ka iya neman kuɗin ba saboda ka riga ka bugu ba abin da za ka iya. To kullum tunaninka in ka dawo ya za a yi ƙara sha, tunda ya riga ya bugu. To idan baka da kuɗi shine hankalinka zai kai wane ya aje kaza bara in je ɗauka, bara in haura gida kaza in saci kaza, in na siyar ina da kuɗin shaye-shaye gobe. So ɗan shaye-shaye idan ya sha yanzu ya gama sha, yana da safin wanda zai sha anjima ne, kuma ba abin da zai iya yi, bai je ya nema ba amma yana da safin yadda zai sha. To ni ina ganin irin wayannan illolin da ake samu yanzu, maza ne suke iya zuwa su sata ko su ɗauke sau in sun sha wani abu. To irin wannan zai iya jefa mata ma su koma su ce za su yi ɗauke idan har ba a ƙara wayar masu da kai a illolin shaye-shaye ba. Saboda ke ma mace kullum lissafin ki shaye-shaye, ai na like samu kuɗin shaye-shaye. Mace abin da take dogaro da shi yanzu idan tana shaye-shaye shine saurayi. Maybe ina da saurayi, bara in je in bashi kaina kawai ya kwanta da ni, nawa zai bani dan in samu kuɗin da zan iya shan abin da nake so. Lokacin da jikinki yake rawa, wata ta gwammace ko kwanciyar ne kar ka bata ko sisi, kawai ka siya mata kayan da za ta iya shaye-shaye da shi. So idan ya zama kuma an fara samun irin wannan karancin ma, ki rasa wanda zai kwanta da ke baki kuɗin shaye-shaye, za ki fara tunanin bara ma in je in yi sata dan in samu kuɗin da zan yi. To al'umma za ta ci gaba da gurɓacewa. So ina ƙara kira daga wani sabbin wannan lamari, a ƙara fitowa da sallulluka da dama wanda za a wayar da al'umma kai akan illolin shaye-shaye. Kuma mu ma ina fata mu ma za mu kalli illolin shaye-shaye a matsayin mu na mata, iyaye, iyayen wasu, yayyun wasu, kakannin wasu. Mu kalli cewa mu za mu iya zama iyaye kuma tarbiyyar 'ya'yan mu a hannun mu yake, mu kiyaye wasu abubuwa.